Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin wannan YouTube channel tamu mai albarka ta ST Share TV. Inda muka kawo muku wani bidiyo na wani platform mai matuƙar kyau wanda yake matuƙar bada kuɗi. Gaskiya wannan platform ɗin idan ka rike shi da shi kadai ma zaka iya samun abun na shan koko. Akwai da yaushe zaka iya samun sama da naira 2000 a kullum. To saboda haka zamu je kai tsaye a cikin bidiyon domin ganin yadda zamu yi register kuma mu ga yadda tsarin wannan platform ɗin yake. To da farko dai idan ka saba link ɗin wannan platform kai tsaye zai kawo ka ta cikin browser ɗinka ne zaka buɗe account. To kamar yadda kuke gani zai kawo ka inda zaka yi register, zaka taba nan gurin register sai ka shiga, zaka sanya number waya da zaka bude da ita. Misali zaka fitar ziran farko, zaka zaɓi password, zaka ƙara sanya maimaita password din, sai ka a nan wannan captcha din zaka dauki waɗannan lambobin ne waɗanda suke a nan gefe sai ka sanya su ga sanan 4549. okay 4549 haka ne, sai ka danna nan register. To kamar yadda kuke gani yanzu mun riga da mun bude account, mun yi saving password. To yanzu kai tsaye daga mun a cikin wannan platform din. To yadda tsarin platform din yake, ana sayan mashin wanda zai kai maka amanin ga nan misali wannan STG G1 yana yin kwana 100. Idan ka sanya 2800 zaka rika samun naira 280 kullum, matsayin 10% kenan. Gashi nan gwanin na biyu kuma in ka sanya 7500 zaka rika samun naira 825 kullum har tsawon kwana 100. Idan ka sanya 3500 zaka rika samun naira 1035 kenan. Nan gwanin zaka rika samun naira 4200 a kullum. Ga dai sauran mashin din nan ka shigo zaka ga yadda yake. Sannan idan ka diba anan cikin mai, idan ka shiga nan cikin mai din nan, a anan cikin mai din nan anan ne inda zaka yi setting account number wadda zaka rika withdraw da ita. Kamar yadda kuke gani a nan gurin ne na taba, zaka sanya number waya, zaka sanya sunan banki wanda yake a cikin bankin ka. Misali sai ka sanya account number din a nan gurin, sai ka zabi bankin wanda kake so ka rika yin withdraw ta cikin sa. Misali sai ka sanya password ɗinka wanda ka bude shi wannan platform din da shi a nan gurin. To kamar yadda kuke gani ba za mu shiga cikin makar jiji ga wannan platform din yadda yake. Gaskiya platform din yana da matuƙar kyau sosai, yana bada kuɗi. To kamar yadda kuke gani yadda zaka yi sanya kuɗi a cikin wannan, da kayan rijista a farko da zaka yi shine ka sanya kuɗi, domin kuɗin da zaka sanya shi zai baka dama amfani da wannan platform din. Zaka taba nan gurin recharge kamar yadda kuke gani. Idan ka taba recharge zaka gani ga sanan gurin akwai 2800, 7500, 35,000, 80,000, 200,000, 400. Shine maximum recharge. To misali zaka sanya 2800 ko 35,000 ko 7,500. Misali bari in sa 7,500 ga sanan ta fito a nan gurin, sai in tafi kai tsaye in danna nan recharge immediately. To kamar yadda kuke gani zan dan jira shi. To ga nan gurin zan yi copy din wannan account number din nan, da na taba nan gurin copy za ta yi min copy sunan bankin Tagpay, ga account name din nan sunan shi Bricksmart. Kamar yadda kuke gani na yi copy din account number din yanzu. To sai in je in yi searching wannan banki a cikin wani application da nake tura kuɗi da shi. Kamar yadda kuke gani bara in bi Tarabe, za ka iya samun shi a cikin Palmpay ma ko dai bankin da kake amfani da shi. Tagpay Microfinance Bank ne. Kamar yadda kuke gani zan tura kuɗi misali zan yi satin bankin anan. A dalilin yanzu ba wai sa kuɗin zan yi ba, zan dai gwada muku ne kawai. Zan yi pasting na account number din, misali 7,500 ne makin. To zan zo in sanya, da ka tabbata abin da kai makin zaka tura shi din zaka tura, sai ka zo ka sanya narration. Ba dole bane sai ka sanya, amma dai kana iya sanya ko irin sunanka ko username ɗinka na jikin account din, sai ka tura musu kuɗi. Bayan kuɗin suka sun shiga zaka dawo a cikin platform din ne kai tsaye. Kamar da kuke gani za ku dan jira shi, dama idan ka dan fita zai dan abin ganin sai dawo. To za ku danna nan, bayan ka tura kuɗin kenan zaka danna nan I have made the payment. In ka taba I have made the payment zai yi wannan wait while you confirm payment. To kuɗin suna shiga zai nuna maka, za su nuna maka shi a dashboard, amma ni yanzu ban tura ba saboda haka ba zai bada min ba. Ga yana normal confirm, to dama ban sanya kuɗi ba, kawai dai na yi saboda in yi demonstration. Wannan wani abu ne da ban yake kokarin shigowa. To ya bari in yi back. To already bayan ka sanya kuɗi zaka gan su riga san hau. Next abin da zaka yi bayan ka sanya kuɗin ka, zaka zo idan misali 2,800 ka sanya shine minimum deposit, sai ka danna nan immediate list din nan
in ka taba shi misali in ma sama kasa zaka je zaɓi kuɗin da ka sanya sai ka sanya sai ka danna wannan buy din nan kana danna buy din nan to kuɗin da kai da farsin din nan za su hau yanzu dama ban da kuɗi tunda yanzu na buɗe wannan account din zaka zo a wannan mai din nan dama duk in ka register za su baka naira 700 sannan kullun idan ka shigo cikin wannan platform din za su baka naira 10 in ka taba nan sign in kullun sign in bonus za su rika baka naira 10 kullun to sannan kuma yana da tsari mai kyau gaskiya na platform din za ku matuƙar jin daɗin shi sannan kuma platform ne wanda gaskiya mun yarda da su sosai in ka zo nan kuma wurin tsara da file my team din nan in ka taba shi to kamar yadda kuke gani ga yanan in ka diba za ka tsara file din shi ma dai yana da kyau sosai to mun gode sosai sai mun sake haɗuwa a cikin wani sabon bidiyon namu wannan dai platform sunan shi Smart Energy gaskiya Smart Energy gaskiya abu ne mai kyau wanda ya kamata a rike saboda platform din tsarin da suka zo da shi gaskiya abu ne wanda za a dade ana dama gaskiya za a ji daɗin sosai to mun gode sosai sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani